Alaikum, barkanku da zuwa Arewa Skills Channel. A wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku iya haɗa bidiyo da Google Flow daki-daki ba tare da samun wata matsala ba. Mutane da yawa suna min magana suna cewa suna ƙoƙarin haɗawa amma yana maido musu da image ɗin da suka saka. Wannan mistake ɗin daga su ne, ba daga Google Flow ba ne. To a wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku yi daki-daki ba tare da kun samu wannan matsalar ba. Abu na farko da ake yi, za ka fara zuwa cikin ChatGPT ɗinka ko wani AI wanda ka san zai iya baka prompt, ya fiddo ma prompt lafiya lau. Abu na farko da za ka fara yi, za ka fara gaya mashi wane kalar bidiyo kake son ka yi. Kamar misali in ce mashi ina son ka haɗa mani prompt na bidiyo na ban dariya. Idan ma akwai yanayin idea da kake da ita, za ka gaya mashi, za ka tsara mashi duka idea. Yanzu ni ba wai wata idea ba, kawai zan ba shi ne ya bani idea da kanshi. Yanzu da na tura mashi yawwa, ga wani bidiyo nan ya bani. Yanzu abin da za ka yi, bayan ya baka bidiyon, za ka zo ka yi copy. Bayan ka yi copy, idan already kana da hotonka, za ka yi amfani da hotonka. Idan ba ka da hoton, za mu je in gwada muku yadda za ku yi creating hoto da kanku daki-daki ba tare da wani mistake ba. Yanzu misali sai in shiga cikin, walau ko kuma ka yi amfani da ChatGPT ko ka yi amfani da Gemini, kowane AI kake amfani da shi wajen generating image, za ka yi amfani da shi. Yanzu misali na zo cikin Gemini ɗina, zan danna wajen plus ɗin nan. Ina danna wajen plus, ga wani guri nan da kuka ga an saka image. Ƙasan shi za ku ga an sa create and edit image. Zai iya ma creating image kuma zai iya maka editing image. To sai ka yi clicking kan shi. Wannan amfanin clicking kan shi, za ka kunna wani mode wanda shi AI ɗin shi da kanshi ya san wannan aikin da za ka yi, za ka mashi generating image ne, zai maka generating image ne ko kuma zai maka editing image. Yanzu abin da muke buƙata kawai shi ne mu rubuta mashi prompt ɗinmu. Prompt ɗin kana iya zuwa ka gaya ma ChatGPT ga kalar prompt ɗin da kake son ta tsara maka, za ka yi creating character, ga kalar character ka zayyana mata. Idan kuma kawai so kake AI ɗin ya maka character da kanshi, za ka yi mashi bayani, kawai ya maka character, zai creating character. To yanzu za ka gaya mashi, yanzu ni kawai zan faɗa mashi ya mani creating character, wato na ba shi option kenan. Sai in ce ina son ka mani creating character wanda zan haɗa bidiyo da shi. Bidiyon na ban dariya ne, sannan character ɗin ya kasance matashi kuma ya fito daidai yanda AI za ta iya haɗa mani bidiyo da shi. Yawwa, kun ga na gama tsara prompt ɗina. Yanzu da na gama tsara prompt, kawai tura mashi zan. Sai mu jira kawai 'yan mintuna ya gama mana tsarin prompt ɗinmu. Yana gama tsara mana prompt ɗinmu shi kenan, sai mu ɗauki hotonmu, sai mu je cikin Google Flow, sai mu fara generating bidiyo. A wajen tsara prompt ɗin, dole ka tsaya ka natsu, kai mashi bayani dalla-dalla. Kun ga da na ce mashi ya tsara mana prompt ɗin, ga shi nan ya tsara prompt ɗin da yake na saba dama in ce ya min front view, back view, yanda duk inda ya juya za a hiddo shi lafiya lau ba tare da samun wata matsala ba. Yanzu ko haka lafiya lau ina iya in tura, sai in yi save ɗin shi. Yana loading. Yawwa, to yanzu wannan image ɗinmu ya gama save. Yanzu abin da za ka yi, sai ka dawo, sai ka koma cikin Chrome ɗinka. Bum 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 bum.
Yawwa to kana shigowa cikin Chrome ɗinka abinda za ka yi searching shine za ka yi searching Google Flow. Google Flow zai fito maka kamar haka. Banda ma wannan kana iya kai searching labs dot google kamar haka. Gashi nan complete ɗin shi, sai ka danna search, sai ka jira shi ya buɗe. Yawwa to dama ni already dama ni can ina da account ɗina. Idan kai baka da account ba haka zai nuno maka ba, amma kar ka rikice, zan nuna maka yanda idan baka da account zaka buɗe account dalla dalla. Zan yi log out ɗin account ɗina yanzu. Za ka yi clicking kan wannan icon ɗin, don misali in yi log out. Yawwa to gashi yanzu na yi log out. Already idan dai har baka taɓa buɗe account ba, kana shigowa zai nuno maka haka ne. To inda zaka fara zuwa direct, inda zaka fara zuwa, ka fara zuwa wajen wannan icon ɗin mai G. Kana yin clicking zai gwado maka sign in, sai ka danna sign in ɗin. Kana danna sign in ga email ɗinka duka baki ɗaya. To anan sai kai selecting wane email kake son ka amfani da shi. Already kana iya buɗe accounts fiye da ɗaya. To anan za mu yi amfani da email na farko. Yawwa bayan ka buɗe kamar haka, abinda za ka fara danna shine sai ka zo nan inda aka saka flow.google, sai kai clicking akan shi. Kana yin clicking akan shi zai ɗauke ka daga wancan page ɗin ya buɗo maka wani page. Yana buɗo maka page ɗin kamar haka. To inda za ka danna, dama already kai baka yi project ba. Baka yi project ba kamar waɗannan, ni gashi nan na riga na yi wasu project. To abinda za ka danna next, na kuma sa shi loading. Abinda za ka danna next shine za ka zo nan. Za ka zo nan new project ɗin nan. Za ka yi clicking akan new project. Kana yin clicking akan new project sai ka jira shi ya buɗe. Da ya buɗe haka, to dama shi idan za ka yi bidiyo za ka fara zuwa ka ɗauko duka images ɗin da kake son su fito a bidiyon. Walau image ɗaya ne, image biyu ne, akwai place ɗin da kake son ya fito, babu komi, za ka je duk sai ka ɗauko waɗannan. To abinda za ka yi na gaba shine za ka zo ga wani plus nan daga nan sama. Ba plus ɗin nan ƙasa ba, plus ɗin da ke nan sama shi za ka yi clicking. Kana yin clicking za ka danna inda aka saka upload media. Za ka je ka ɗauko image ko bidiyo da za ka yi editing a cikin gallery ɗinka. To already mu dama ga image ɗinmu nan. Ga image ɗinmu, sai mu yi clicking akan shi, sai ka danna done. To gashi nan image ɗinka yana loading. Yana gama loading 100% kawai za ka ga ya sauka. To abinda za mu yi na gaba shine za mu zo mu yi pasting wannan prompt ɗin wanda ChatGPT ta yi mana. Gashi nan in ba mu manta ba, gashi nan ta ce create 10 second ultras. Gashi nan dai za mu yi clicking ya hau. Yawwa ga prompts ɗinmu nan. To ba da wannan za mu yi amfani ba, na biyun wanda muka sake creating zai fi. Yawwa to abu na gaba, ka ga yanzu ka yi uploading prompt ɗinka. To ba ka yi uploading hoto ba, duk da hotonka na nan. Kuskuren da waɗancan waɗanda ke man complain cewa in suka ɗora hoto, in suka tura yana maido masu da hoto. Abinda suna zuwa su yi clicking kan hoton ne, nan sama suke zuwa su yi clicking. Nan sama suke zuwa su yi clicking. Kar ka kuskura kai clicking kai. Da ka danna clicking nan sama zai buɗo maka kamar haka. To kana yin rubutu nan gurin wajen generating image ne. Kamar misali baka da character kana son kai generating character da kanka. Kamar yanda muka je cikin Gemini muka yi generating character. Idan baka da character kana iya zuwa ka zo nan gurin kai generating character ɗin da kake so da kanka. Kai mata bayanin yanda kake son character ɗin, kuma kai amfani da shi cikin bidiyo. Kuma shi completely free ne. To mu nan ba generating image za mu yi ba, don haka sai mu yi back. Kar ka kuskura kai clicking kan image ɗin. Abinda za ka yi kana gama ɗora prompt ɗinka shine, ko kafin ka ɗora prompt ɗinka, za ka zo ga wani plus nan. Za ka yi clicking kan shi. Kana yin clicking kan shi zai buɗo maka kamar haka. Za ka ga image ɗin da kai uploading
ya shigo cikin Google Flow, gashi nan gurin za ka yi clicking akan shi. Kana yin clicking akan shi za ku ga gashi nan ga image ɗin a nan gurin ya hau. Ka tabbatar image ɗin ya hau nan sama, to yana hawa kawai abin da za ka yi na gaba shine za ka yi clicking start ɗin nan, za ka yi clicking wannan button ɗin. Kana danna shi kawai abin da ya rage shine ka jira bidiyon ka ya fito. Za mu jira shi mu ga yanda bidiyon mu zai fito. Ba wani daɗewa yake ba. Babban kuskuren da masu generating suke, waɗanda in ban manta ba mun yi class da wasu, mistake ɗin da suka dinga yi kenan, sai su je da an ɗora hoto sai su yi clicking kan hoton da sun uploading ɗin shi. To ba kan hoton za ka yi clicking ba. To prompt ɗin nan wanda aka ba mu yana da matsala, don haka ta yi rejecting ɗin shi. Idan ta nuno maka wannan tana nufin prompt ɗin ko ta rikice akan shi ko kuma abin da aka yi a ciki ba ta yarda da shi ba. To abin da za mu yi, tunda prompt ɗin dama already ƙwara biyu ne, za mu goge wannan sai mu yi amfani da wannan na biyun sai mu tura. Wannan idan ta nuno maka wannan idan ta nuno maka wannan ba ta share credit ɗin baya ba, don haka ta yi rejecting ɗin shi kuma za ta maido maka credit ɗinka. Duk rana tana ba da 50 credit. Yanzu da yake na ɗora bidiyo ɗaya ina cikin generating, za ka ga ta ja kusan credit 15 ne ko nawa. Da kai bidiyo 3 a rana shikenan credit ɗinka zai koma 5. Kuma credit 5 bai yin generating ko bidiyo guda, dole sai idan ka jira washe gari. Duk rana suna ba da 50 credit, sai ka jira kuma na washe gari idan sun baka sai ka yi amfani da shi. Babban kuskuren da waɗanda na koya mawa kenan suke, da sun zo kawai suna clicking kan image, kuma da sun yi clicking kan image zai kai su ne nano banana inda za su yi creating character, kuma ba character suka zo creating ba, already suna da character ɗinsu, bidiyo za su yi generating. To a nan gurin abin da za ka lura, yawwa to shikenan ma, yawwa ga bidiyon mu na ya gama, yanzu za mu saurara mu ji. Wait, did my chicken just move into my fridge? Rent is expensive. Mind your business. I can't do this anymore. Kun ga gashi nan wannan comedy ne na bidiyo. Mun gama generating bidiyo kamar haka, in dai ka bi wannan step by step ɗin yanda ne, za ka iya generating bidiyo dalla-dalla. Kuma sannan za ka iya generating character ɗinka a ciki. Kana iya generating character already, ko irin in ba ka son ka je cikin Gemini nano banana ɗin cikin ta kai generating image, ko kuma ka zo cikin ChatGPT, kana iya in ka zo nan gurin duka kai generating character ɗin da za ka yi amfani da shi, kawai kai generating bidiyon ka. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta kuma ku yi subscribe wannan channel ɗin domin ku dinga samun sabbin bidiyoyi akai-akai, yanda za ku yi generating bidiyo da AI, da yanda za ku iya amfani da AI dalla-dalla, da yanda za ku iya tsara prompt mai kyau domin AI ta fidda maku result mai kyau. Mun gode.